الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شكرني على وأنا قلت يا جماعة إذا تجاوزت السنة لا كرم حكومة غني هذا ما أصدق لما يدعى أجاجي مكان مريان دا shi wakilin shugaban kungiya na Adamawa ya yi bayani kamar yadda muka sani majalisar agaji ta kasa kamar hukumar yan sanda ne babu wani dan agaji mallakar jiha dan agaji mallakar kungiya ta kasa ne saboda haka a tsarin mu duk abin da ya samu wani daga cikin ɗan agaji komai nisa komai kusa idan dai har mun ji labari na farin ciki ne ya kamata mu tattake za mu tattake mu zama mai farin ciki idan na damuwa ne za mu taya shi farin cikin abin da ya same shi idan rashin lafiya ne za mu masa addu'an Allah ya ba shi lafiya in rasuwa ne kuma za mu yi ta'aziyya ga Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa ya fi masa wannan ranar juma'a sai daga cikin ɗan uwan mu nan ɗan agaji wani ya kira ni cewa ga abin da yake faruwa da ɗan uwan mu da Suyudi Allah maɗauki sarki ya kawo ƙarshen rayuwarsa Allah ya kawo rayuwarsa amin daga Suyudi a cikin agaji a Adamawa state ba ƙaramin mutum ba ne wanda tun shekara da shekaru muke aikin agaji tare da shi kuma mutum ne wanda yake mai kokari wanda ba wata wahala take hana shi wannan aiki da dai asalin mu da shi kuma tun da ya fara bai kasa ba saboda haka take na sanar da majalisar agaji ta Tarayyar Najeriya a lokacin ma daratan agajin shugaba na kasa ya tura shi Sokoto yana Sokoto a rana gaya masa cewa to ga abin da ya faru da mu da ɗaya daga cikin shugabannin na agaji na jihar Adamawa wanda yake da Ganye kuma shi ma daratan ya san shi ba take daratan ya umarce ni in kirawo daratan agaji na Adamawa da mambobi na national da suke Adamawa da majalisar agaji ta jihar Gombe da mu mambobi da muke jihar Gombe na agaji ta ƙasa mu zo mu wakilci majalisar agaji a wannan jihar Adamawa wannan gari na Ganye don mu yi ta'aziyya na ainihin wannan dan uwa namu da Allah ya karɓi rayuwarsa to a wannan lokaci na sanar da shugaban Adamawa wanda ni na fara gaya masa magana da su sanar da shi to ga abin da yake faruwa kana da labari ya ce ba ga abin da ya faru kuma in Allah ya yarda gobe za mu zo mun yi magana da daraktan agaji dama sun shirya za su zo su matakin a matsayinsa na shugaba na wannan rundunar agaji ta jihar Adamawa za su zo su yi ta'aziyyar ai ta tashi daga magana da jihohi ta koma wakilci na kasan saboda haka za mu zo mu zo kuma mara jini ɗan agajin Tarayyar Najeriya mu zo ganye mu yi wa iyalai da ɗan uwanmu wato mu yi musu ta'aziyyar wannan ɗan uwa namu da Allah ya karɓi rayuwarsa muna roƙon Allah mu ɗauki sarki dukkan ayyukan alheri da ya rayu sa Allah ya sada shi da dadansu amin duk kurakurai da yayi Allah ya yafe masa amin iyalan da ya bari muna roƙon Allah mu ɗauki sarki ya sa musu albarka amin dan uwa da ake tare ake gwagwarmaya tare Allah ya karɓi rayuwarsa to muna roƙon Allah mu ɗauki sarki ya ba mu hakuri da juriya na wannan rashi da muka kuma kada Allah ya jarrabe mu bayan sa amin saboda haka a madadin majalisar agaji ta ƙasa da ma kungiyar ta ƙasa da jihohin Gombe da Adamawa kamar yadda aka ambata muna miƙa ta'aziyyar mu muna ƙara addu'a Allah subhanahu wataala ya yafe masa Allah ya ba mu hakuri kuma wannan hanya ce dama babu makawa duk wanda Allah madaukakin sarki ya ainihin halicce shi ya sa mu busa masa rai ya bashi dukkan azo duniya to dole ne akwai ranar da za a ce kuma ya mutu dama ba mutuwar bace abin tsoro kan menene mutum ya mutu
kuma bayin Allah da zaka mutu ka bar su shaidan su za su yi tasiri gare ka gaban Allah ba don Allah bai san abin da kake yi ba saboda haka abin da muka sani akan Suyudi alkhairi muka sani mun san shi da kokari mun san shi da himma mun san shi da tsayuwa kan ayyuka na addini to muna shaidar wa Ubangiji wannan shine abin da muka sani tare da wannan dan uwa namu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tafi shaidar mu ya gafarta mu amin wanda Allah ya sani tsakanin su wanda mu ba mu sani ba muna roƙon Allah ya yafe masa amin abin da muka sani mu kuma alkhairi muka sani sai mu yi fatan Allah madaukakin sarki ya hada shi da dukkan shaidai kuma albarkaci zuriyar sa ya ba mu hakuri da juriya na wannan mashi madadin wannan tawaga wanda kamar yana kamfata akwai daga Gombe a kwalar da su mai gari malala wanda shi ne daraktan agaji na jihar Gombe sannan akwai Musa Haruna Musa shi ne daraktan na social media na jihar Gombe sannan daga jihar Adamawa akwai mataimakin auditor na majalisar adali tarayyar Najeriya sannan akwai shi daraktan agaji na jihar Adamawa Malam Ahmad Muhammad ko kuma sakataren majalisar agaji ta jihar Adamawa shine malam Fafita sannan akwai mamba na jiha ko mambobin jiha guda biyu akwai malam Isa wanda ke ce Agaji sannan akwai malam Sanai Prore rebobin mu duka mun zo a wajen ce mu da agaji da mai da tarayyar Najeriya da kuma shi madadin shi gaban kungiya na jihar Adamawa muna roƙon Allah ya ba da hakuri Allah ya ba kuma kamar yadda na faɗa wannan hanya ce idan yana da ƴaƴa da ya bari to muna roƙon ya ta wannan gari na Ganye ta roƙo iya da ta kosu da hankalin shi kungiya ta bar marjo abun da zasu yi idan an gani ba daidai bane a sa kosu ba kiya a wata kosu ko abun da suka dauko zasu yi mai kyau in karfin su ba zai iya ba sauran al'umma a haɗu a tallafa musu daga cewa ko su ga kewan cewa babu kosu har ma su samu gata wajen yan uwa fiye da lokacin da babu shi yake domin yanzu inda baban shi kaɗai ke rufa ba tuka to nau ya dawo kuma kuma kusa su gaba ki da dawo kuma da kuma Allah ya rabe sa Allah ya dafa ku kuma da muke cikin wannan aiki muna roƙon Allah ya karba mana kyawawan aiki kuma nuna mana kurakuran da zamu yi don gyara Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba wannan tafiya mu tana Najeriya dukkan fitintunu da suke faruwa kala daban-daban masu salo daban-daban muna roƙon Allah da kuma duka Allah ya san su in waɗansu suke shirya su Allah ya san masu shirya wa to muna roƙon Allah da kuma sarki ya isa mana Allah ya zo da wannan kasa lafiya ya yi ni albarkacin umar wannan kasa din shugabannin wannan kasa a dukkanin matakai muna roƙon Allah da kuma sarki ya kama hannun shi dora kan abin da yake daidai ko abin da suke wanda ba daidai ba Allah ya ba su ikon su gane su ga ci gaba da yin abin da yake daidai domin al'umma ta samu sauki a wannan kasa wannan damina da muka shigo cikin ta muna roƙon Allah da kuma sarki ya mana albarka amin abin da zamu shuka Allah madaukakin sarki ya zama mana gata akan sa ya rana mana sai sa albarka amin Allah ya rama mu da fari da kuma ambaliyar ruwa da dukkan gona da rufe gidaje amin sallallahu alaihi wasallam